Ɗan majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Kano Honorable Aliyu Sani Madaki ya zargi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da cin amana. Madaki ya mayar da martani ne kan furucin Kwankwaso da ya kira ranar 23 ga watan Janairun 2026 a matsayin ranar cin amana ta duniya. Ya ce a ganinsa ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2019 ce ta fi dacewa a kira ranar cin amana saboda a wancan ranar Kwankwaso ya watsar da 'yan takararsa. Ɗan majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Kano Honorable Aliyu Sani Madaki ya cicciki Rabi'u Musa Kwankwaso bayan korafi kan cin amana a siyasa. Madaki ya taɓa jagoran tafiyar Kwankwasiyya ne kan kalamansa na ranar 23 ga watan Janairun 2026 a matsayin ranar cin amana ta duniya. Madaki ya yi wannan martani ne a shafinsa na Facebook inda ya ce ai babu mafi cin amana a siyasa kamar yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wa Atiku Abubakar a shekarar 2019. Zargin cin amana da Kwankwaso ya yi wa Abba. Kwankwaso ya yi wannan furuci ne yayin da yake jawabi ga magoya bayansa a gidansa da ke Mila Road a Kano. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi hakan ne bayan sanarwar murabus ɗin gwamna Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP wanda ake hasashen zai koma APC. Jagoran Kwankwasiyyar ya ce ya aminta da wannan lamari ne bayan ya ga wani ya buƙaci sanya ranar a kafofin sadarwa wanda ya ce ya ɗauki hankalinsa sosai. Amma Madaki wanda ya fice daga jam'iyyar NNPP tun a watan Nuwambar shekarar 2024 ya ce Kwankwaso shine babban mai cin amana, yana mai cewa a ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2019 ya watsar da 'yan takararsa tare da cin amanar Atiku Abubakar. Da yake mayar da martani a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook cikin harshen Hausa, Madaki mai wakiltar mazaɓar Dala a majalisar wakilai ya ce ni kuwa a gani na ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2019 ita ce tafi dacewa da wannan suna na ranar butulci ta duniya. Madaki ya ce ranar da Kwankwaso ya yi watsi da 'yan takara saboda wata yarjejeniya da jam'iyyar APC ita ce rana mafi cin amana da aka yi a siyasa. Domin ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2019 ne Sanata Kwankwaso ya watsar da 'yan takara kuma ya kayar da su akan wata yarjejeniya da yi da APC a lokacin, sannan ya ci amanar Atiku Abubakar kuma kuɗin zaɓe da wazirin Adamawa ya bayar aka ƙi rabawa sai bayan lokaci ya ƙure aka bada kaɗan domin huce haushin faɗuwar Fatakwat a cewar Ali Madakin Gini. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.